أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddararsa domin wannan lokaci mai albarka. Muni wa Allah godiya bisa aka mana roƙon Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu. Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, kamar yanda kuka ji nayi bayani, wayannan mutane ba su tsoron Allah. Wayannan mutane ba su tsoron Allah. Za ku ga na sa waɗansu matasa daga Sokoto. Wato ga dukkanin wanda yake da hankali da basira da lura da abubuwa, duk qadiyar da aka ɗauko kaji in ɗariƙu suna da awar kare manzon Allah, in kana da hankali, kana da basira, kana da kula, sai kaga su bai kamata su sa baki su fito wai su ce su ma suna kare manzon Allah ba. In dai kana da hankali da basira, zaka fahimci cewa a'a, target ɗinsu wa'insu mutane, target ɗinsu ba manzon Allah ba. Wayannan abubuwa in suka bayyana gare mu, da su ne muke hukunci. Nahnu nahkum bizahir wallahu yatawalla sarair. Kaga yanzu wannan qadiyar da aka dauko, naga wa'insu matasa daga Sokoto, har da wani yaro ko shafe yake, oho, wani dan Daudu mabiyin Abdul Jabbar, shi ma ya fito, har da shi aka fito, wai za a zo a tattauna a yi muƙabala. Ga dukkanin mai hankali, ga dukkanin wanda yake ɗalibin ilimi, ga dukkanin mai bibiyar al'amura, wannan wanda yake majalisar sarkin musulmai ai ya gama bayani. Ya gama bayani ai. Ya gama bayani. To ta nan za ka fahimto cewa a'a, ba wai abin da suke hari shine wannan mas'alar ba, a'a, ba ita bace. Saboda in wannan mas'alar ce, kamar yanda nace, duk mai hankali, ɗalibin ilimi wanda ya san abin da yake yi, wannan sarkin malamai da ke majalisin sarkin musulmai ya gama bayani. Saboda dukkanin wata mas'ala da mai shi zai ɗauko ta, a fahimtarsa ya nuna cewa ba zancensa bane kaɗai zance, akwai wani zance bayan nasa. To duk inda ka zo, duk inda ka kai ga sharri, duk inda ka kai wa ƙage, duk inda ka kai ga ƙin mutum, to ba za ka kama shi da wata fahimta da ya ɗauka ba. Wanda kakan iya samun ahlus sunna yana da awar sunna, ya ɗau fahimtar shi wannan malami wanda yake majalisar sarkin musulmi, kakan iya samun ahlus sunna. Amma ahlus sunna abin da ya sa zaka ga in sun ɗau mas'alar suke ɗaukar wata fahimta saɓanin ta magabatansu, shine rashin tsayawa akan manhajinsu gurin istidlali, rashin tsayawa akan ainihin manhajinsu gurin istidlali, da kuma biyewa wa'insu 'yan falsafa. To wannan yakan sa kakan ga ahlus sunna ya faɗa wani waje. Amma in ahlus sunna zai tsaya akan gurin istidlali, shine alkitab, na biyu as-sunna, na uku kuma, ko kuma in ka hada da alkitabu din da as-sunna din ala fahmi salafil umma, ya huta.
kuma bai za ka ga ya zame ba, bai za ka ga ya ɗau wata fahimta ba. Wanda idan aka ce magabata ba wai ana nufin a'a irin na nan ko waɗanda suka zo daga baya, ba su ake nufi da magabata ba, ai kafin su malama jigajigai manya-manya sun yi bayani akan wannan mas'alar, irin su al-Imam Abi Hanifa, irin su Ibn Jarir al-Tabari, irin su Al-Qadi Iyad, wanda wayannan in kace zaka jijjige su ko in kace zaka yi musu hukunci da kin Annabi Muhammadu, kai dai ka san baka yi adalci ba, kuma kai ka san maganar da ka faɗi ƙarya kake yi. To amma in wani ya zo shi ma ya ɗau wata fahimta, kai ma ƙarya kake ka ce a'a saboda shi ya ce ga abin da ya fahimta, ko ya bi sunnar, ko shi ba ahli sunna bane, ko a'a shi kaza ne ko yayi kaza, kai ma baka yi adalci ba. Amma ahli sunna in ya tsaya akan manhajinsa gurin istidlali ya kawo fahimtar magabata to ya huta. Amma in ya kauce ya amfani da wa'insu abubuwa ya ɗau wata fahimta, mutuƙar abin yana iya ɗaukar wannan fahimtar, to kai ɗin ƙarya kake ka ce shi ma ba ahli sunna bane. Sai dai kawai ka zo ka faɗi hujjojinka, ka faɗi dalilanka, musamman akan irin wannan mas'ala wacce take da hatsari, wanda ina maimaitawa ina faɗi. A yanzu ne wa'insu wa'inda suke da'awar sunna suke so sai sun zalunci ƴan uwansu, suke so sai sun ƙaƙaba wa ƴan uwansu, wanda ko da ahli sunna ɗin da suka ɗau wannan abu, suka yadda da wannan hadisin, suka ce ga abin da yake nufi, suka ce ga abin da yake nunawa, wallahi irin salon da wa'insu suke bi gurin faɗar abin ba shi suka bi ba. Sai kai kuma mai shi yana so sai ya zalunci sauran ƴan uwansa. Dan menene ba su goya masa baya ba, dan menene ba su tabbatar da abin da ya tabbatar ba, dan menene ba su ƙarfafa shi ba, dan menene su kuma suna kallon a'a ai ba haka ya kamata yayi ba. To idan ana so sunnan nan fa ta tsayu, dole sai an bawa malama, sai an bawa ɗaliban ilimi. Akwai waɗanda inda mai shi zai faɗi gaskiya a ce wane ɗalibin ilimi ne, wallahi zai faɗi ya ce wane jahili ne. Saboda duk wani jahilci da za a kawo nasa, in dai yace zai fito ya kare, to komai girmansa komai iliminsa sai ya ji kunya, dan ba zai iya kare wannan jahilcin ba. Amma kada ya zamanto cewa a'a kawai saboda wawa in na ɗauko abu shu zai zo ya bi ni, ba zan hango illar da ɓarnar da take tattare da shi ba, da haukan da yake tare da shi, da jahilcin da yake ɗauke da shi, sai in ce a'a ai kaza wane kaza ne. Kaga wannan sai koma tafiyar sunna ta koma tafiyar siyasa. Daga sanda ka ɗauko wani abu, in wani jahili ya goya ma baya, in wani wawa ya goya ma baya, to kai shine a wajenka yake malami. Wanda kuma ya saba ma, ko da a ce fahimtar ku ɗaya akan shi abin da ka ɗauko, amma yana ganin cewa abin nan ba kamata ya a tafi da shi a haka ba, kamata ya a tafi da shi akan yanayi na kaza. Shi kuma saboda ko bai sa baki ba ko bai magana ba, shi ma ko ya zama munafiki ko ya zama kaza ko ya zama kaza, wannan duk abubuwan sai mun gyara in dai muna so sunnan nan ta tafi. Tafiya ta karatu ba ta hauragiya ba, tafiya ta ilimi ba ta jahilci ba, tafiya ta hankali ba batun tashanci ba. Dole sai an kula da irin waɗannan abebaɗan. Wannan bayani na ɓangare ɗaya kenan. Sai bayani na game da su 'yan ɗariƙa. Yanda na ce 'yan ɗariƙa duk wani abu in ya faru in kana da hankali, wallahi sai ka gane ba annabin bane a gabansu, wallahi sai ka gane ƙarya suke yi, ƙiyayyar waɗansu mutane ne a cikin zukatansu su kuma. Ga dalili, kaga yanzu ai duk ɗan ɗariƙa mai hankali, duk da cewa in zaka ce ai wanda ya ɗau wannan fahimtar na cewa ai in an ce inna abi wa abaka finnari, ai
ana nufin mahaifin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine Abdullahi da Amina su ake nufi. In ka ce in mutum ya ɗau wannan fahimtar maƙiyin annabi ne, to in kana so mu gane kai ɗin annabi kake karewa, zo ka ambaci Shehu Ibrahim ka danna masa ƙiyayya annabi Muhammadu, sai mu gane to annabin ne a gabanka, sai mu gane annabin kake nufi. Da waɗansu daga cikin shehunanka wanda suka ɗau wannan fahimta, to zo ka hau kansu. Irin cin mutuncin da kake a can sai mu ga kayi shi a nan. Yawwa, to sai mu ce wannan mun fakka annabi, ba ka nufin komai in ba annabi ba, saboda za ka iya take Shehu Ibrahim in ya zamanto ka tsince shi cikin waɗanda suka ce iyayen annabi ‘yan wuta ne, ka take shi, ka bi ta kansa, ka ci mutuncinsa, ka ce masa maki annabi, amma in muka ka kyale shi shafaffe da mai, sai muka kana target ɗin wa'insu, sai mu ce to wannan ba annabin bane a gaban ka, ƙarya kake yi. Ƙarya kake kwata-kwata, kawai ka fake ne dai da annabi sallallahu alaihi wasallama, kana so ka cimma gaci a wani abu naka. Sannan dalili na biyu bayan wannan, daga cikin abin da zai bayyana cewa lalle waɗannan mutanen ba annabin ne a gabanku ba, lalle waɗannan mutanen ba musuluncin ne a gabanku ba, dalili na biyu shine kaga yanzu ai daga cikin 'yan tawagarsu, daga cikin ɗalibansu, daga cikin waɗanda suke turowa, daga cikin waɗanda suka ɗaurewa gindi suke ɓarna, suke ɓata tarbiyyar mutane, suke ɓata tarbiyyar musulunci, suke ɓata tafiyar addini, suke wawanci da jahilci, suke fitowa. An samu ɗaya daga cikin ɗalibansu da ya fito ya haɗa, wanda in za a lazimta masa abin da ya faɗi to har annabi ya zaga. In za a lazimta masa abin da ya faɗi ya zagi malaman musulunci, har 'yan ɗariƙun ya zaga, har 'yan ɗariƙun ya zaga. To amma kaga saboda ba annabin ne a gabansu ba, yayi zagin da zai iya haɗawa da annabin, babu ruwansu, tunda dai a'a ɗan cikinsu ne, tunda a'a ɗalibinsu ne, tunda a'a ya fito shi ma sun fito. Sa'annan za su iya yafe masa ya haɗa da malaman nasu wayanda suka yadda da wannan hadisi, saboda a'a kawai ai ya fito ya ci mutuncin 'yan izala, ya fito ya ci mutuncin ahli sunna. To su kawai in yi musu wannan ya biya, ko zai rushe addinin bata gano su ba, ko zai zagi hadisan bata gano su ba, ko zai rushe dukkanin zantukan manzon Allah bata gano su ba. To yaya kai da kake irin wannan sifar, sannan wai ka zo ka ce mana wai kare manzon Allah kake? Ai in kare manzon Allah kake, to sai ka fito ka tsaya a matsayarka, duk wanda ya saba mata to sai ka yaƙe shi. Kamar misali, wanda ya fito zan danna muku yace da wanda ya yadda da ingancin hadisin da wanda ya kirkiro hadisin, kaga ya faɗe shi kenan, wanda annabi Muhammadu ne. Yace da wanda ko ya ji daɗi da wanda, sai duk gaba ɗaya ya haɗe ya zage su. To amma waɗannan da suka fito suna cewa suna kare manzon Allah ko tari ba su ba. To ya za a yi mu gamsu annabin ne a gabanku? Yaya za a yi mu yadda cewa annabin kuke karewa? Ai in dai kare annabin kuke, to duk wanda ya tunkaro, duk wanda yayyo wajen, kowaye, ko daga ina yake, ko yana tare da ku ko baya tare da ku, ko ra'ayin ku ɗaya da shi ko ba ra'ayin ku ɗaya da shi ba, in dai ya tunkaro wajen, to wannan yayi ake cewa red line ne, to sai mu gamsu mu ce eh annabin kukewa. To amma duk mai hankali ya san ƙarya kuke yi. Yanzu ku tsaya ku ji ɗaya daga cikin irin yaran 'yan ɗariƙu waɗanda suke wasan Hausa, dan Allah ka ji abin da ya ji. Amma har yanzu ba wanda ya tari, ba wanda ya tari. Kuma kaga ƙarya suke su ce a'a wai saboda shi ɗin ai jahili ne, shi yasa shi ɗin ai ba su yi masa raddi ba ko ba su kula shi ba. Ƙarya suke yi. Nuhu da ya fito ya faɗi aƙidar ku, ya jingina wa annabi Muhammad haƙƙin Allah, ba kun fito kun ƙarfafa shi ba? To taya kuma wannan zai yi ku ce ai ba ku ji ba?
to shi yasa an kana da hankali zaka gane waɗannan mutanen wallahi ba annabin bane a gaban su, kawai ɗan iska ne. Waɗansu mutane suke target sai su fake ga Annabi Muhammadu. Tsaya ku ji abin da yake cewa. To bari ku ji. Da wanda ya kirkiri wannan hadisin. Da wanda ya ce kokarin karantar da mutane wannan hadisin. Da wanda ya yarda zuciyar kama ta yarda cewa wannan hadisin sahihi ne. Allah ya tsare mu uwar ku albarka. Uwar ku da ta haife ku Allah ya tsare mata albarka don uwanta. Sai idan ka ji a zuciyarka wato kafin har yanzu hatta shi sarkin malamai na Sokoto ai kaga a wajensa ai hadisin ya inganta, sai dai shi a fahimtarsa kaza. Shi kuma Shehu Ibrahim a wajensa ai hadisin ya inganta, sai dai shi abin da yake nufi shine abinda Malam Musa ya faɗi. Shehu Ibrahim ya ce shi hadisin yake nufi, shi kuma limamin ko in ce sarkin malama na Sokoto ya ce ya inganta shi ma a wajensa, amma ba abinda Shehu Ibrahim ya ce hadisin yake nufi shi yake nufi ba. To wannan duk ya haɗe ya zagi, ya ce kuma da wanda ya ƙirƙiro hadisin, waye ya ƙirƙiro hadisin zancen waye, zancen Annabi Muhammadu. To kaga ya zagi manzon Allah, amma duk shi har yanzu ban ga dan dariƙa da ya tari ba. To dan Allah kuna da irin wannan sifar, yaya zamu gamsu manzon Allah kuka fito karewa? Dan Allah kuna da irin wannan ɗabi'ar, yaya za mu yadda mun fakku Annabi Muhammad? Yaya za a yi mu yadda? Kaga yanzu wannan hadisin da ake ta magana akai, dan ka gane yan ɗariƙu ba annabin ne a gaban su ba. Wannan ana magana ne akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan sa ake yin magana. To akwai abin da ya shafi Annabi Muhammadin ma yan ɗariƙa sun nuna ƙiyayya su ga annabin gadaga. To irin waɗannan ne wai za su fito su ce wai suna kishin manzon Allah. A misali nan Nasir Ado Musa ya zo ya ce wa Annabi Muhammadu, ba fa iyayensa ba, Annabi Muhammadin ya ce masa ƙanƙanin bawa, ya ce ma'ana ƙarami ɗan ƙanƙani. Amma 'yan ɗariƙu suka ringa fitowa suna ba shi kariya, har suna sa kalmomin ma da bai faɗi ba, suna cewa ai ya ce shi bai iya ba, ya ce ya yi kuskure, kamar yadda Prof Ibrahim Makari. Kuma in ka bibi bidiyon Nasir Ado Musa, wallahi ba inda ya ce bai iya ba, wallahi ba inda ya ce ya yi kuskure. Cewa yayi ma an samu saɓani, waɗansu suna ganin abin da ya faɗi suka ne ga Annabi Muhammadu, waɗansu fa ahli sunna kenan da suka yi masa hujumi. Sai ce da haka ya janye, kaga ya janye saboda kada tsaya jayayya, amma ba ya janye saboda ya yi kuskure ba, kuma ba inda ya ce sai ya yi kuskure. To kai da kake da wannan ɗabi'ar, saboda ka raina wa kanka hankali, sai ka fito ka ce a'a ai yanzu manzon Allah kake karewa, iyayen Annabi kake karewa. Wawa ne zai yadda da wannan tunanin, wawa ne zai yadda da wannan abin da kake faɗi. Amma mai hankali ya san ƙarya kake, ba annabin ne a gabanka ba, ba annabin ne a gabanka ba. Nan wannan mutumin daga nan Kano, wa iyazi billahi ya ce wa Annabi Muhammadu wa iyazi billahi tir ya ce raƙumi. Kaga yanda 'yan ɗariƙu suka ringa kai kawo. To yaya za a yi mu gamsu cewa annabin ne munfakku? Ya za a yi mu gamsu? Prof Makari ya ce wannan magana a zahirinta kuskure ne, kaga a baɗininta daidai ne. Sa'annan suka ringa fitowa, wani ɗan gidan Nasiru Kabara shi ma ya fito, wai ai abin ma da ya faɗi ai abu ne na girmamawa, amale raƙumi, dan ya ce wa annabi raƙumi ai girmama shi yayi. Aka samu wa'ansu cikin ƴan uwa suka ambaci babansa Nasiru Kabara suka ce masa raƙumi, sai gashi hammace cikin ƴaƴan Malam Nasiru Kabara sun fito suna raddi, suna haki, suna huci, an zagi babansu. To irin wa'annan yaya za a yi ku gamsar da mu cewa mun fakku Annabi Muhammad?
ya za a yi mu gamsu? Wani mai hankali ne zai ɗauka ya yadda cewa annabi Muhammadin kuke so, shine kuke karewa? An gaya masa kun yi shiru, kun ce ma yabansa akai. An gaya babanku kun fito kuna ihu, kuna an zagi babanku, an ci mutuncinsa. Wato a haƙƙin annabi Muhammadu yabo ne, amma a haƙƙin babanku zagi ne. Kaga anan babanku ya fi annabi Muhammadu kenan. Wannan shine abin. To shi yasa in naga 'yan ɗariƙu suna irin wannan kai kawo, in mai hankali ma ya gamsu cewa kare manzon Allah suka fito, wallahi wawa ne, saboda abubuwa suna bayyana. Sa'annan kuma a gurguje sai wannan yaron dan Daudu shi ma da ya fito, wani yaro mai shafe-shafe, wani dan Daudu shi ma naga har da shi aka fito, yaron Abdul Jabbar, wai cewa ko za a zauna zaman muƙabala. Kaga irin wannan ƙabiyar yanda hankalinku ya gushe, yanda kuka zama kaman mahaukata, irin wannan qadiyar ba irin taku bace ta Abdul Jabbar fa. Ku kula da kyau kuma ku fahimta sosai, ku kula da kyau. Dan wannan qadiyar ba za ku iya daura mutum akan wannan qadiyar ba, ba za ku iya kama mutum akan wannan qadiyar ba, ba za ku iya sawa gwamnati ta tsara mutum akan wannan qadiyar ba, saboda idan an tsira shi an ce ya nuna wajen, wallahi zai nuna. Haka kuma in an ce ya nuna magabatansa, to haddasa Shehu Ibrahim a ciki zai nuna, haddasa Shehu Ibrahim zai nuna. Su ne suka fara faɗin wannan magana kafin ya faɗi. Saboda haka ba irin qadiyyar ku bace. Na aka ce ya nuna wajen, aka bashi minti 10 ya kasa nunawa, to ba irin wannan bace, amma hankalinku ya gushe, ba ku da tunani. Kisa ni na rasa yanda aka yi ma wai kuke fitowa saboda kun raina wa mutane hankali, wai kun fito kare annabi Muhammadu. Sannan sai abu na gaba, wannan shine na ƙarshe. Nayi nasiha, nayi jan hankali ga ahli sunna, kuma abinda wannan sarkin malamai na jihar Sokoto wallahi ya faɗi kenan. Qadiyya ta ilimi ba kowa ne ya kamata ya sa baki ba, ba kowa ne ya kamata ya sa baki ba. Qadiyya ta ilimi, ta karatu. Kuma saboda adalcin mu ahli sunna, ai muna faɗi akwai jahilai waɗanda suka sa rigan malama a tafi sunna kuma ba su karatun ba. Ai muna faɗi, ai muna nuna su. Amma da wuya kaga wani ɗan ɗariƙa ya nuna wani ya ce wannan jahili ne. In dai zai fito yayi zagi, in zai fito yayi cin mutunci, in zai fito yayi tashanci, to shi wannan yafi kowa ma karatu. Haka yake cikin tafiyar dariƙa. Mara tarbiyya wani gurzo ne, dan tasha wani zaki ne na faira. Mara tarbiyya wani zaki ne wanda ya gaji zage-zage da bokanci, wani zaki ne ma a dariƙa. To yanda kuka bambanta da ahli sunna kenan, ko yanda ahli sunna suka bambanta da ku. Matsalar karatu ba abin da ke warware ta wallahi sai karatu. Jahilci wallahi ba zai warware ta ba. Hauka wallahi ba zai warware ta ba. Yanda na faɗi, akwai waɗanda suke sa kyamara da sunan sunna, na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah ba zan kafara ba. Ba su taɓa karanta mas'alar cikin ilimi ba, wallahi. Ba su taɓa karanta ta ba, ba su taɓa karanta ta ba. Kawai wawa ne sai ya zo ya sa kyamara. Kuma in ka duba salon da yake biyowa, kafa yake ba wa 'yan ɗariƙu da kuma waɗanda suke so su fahimci sunnar, kafa yake bayarwa ya rikita su. Sai ya zamanto 'yan ɗariƙu in suka faɗi wata kalma ta muni ga ahli sunnan da yake tabbatar da wannan abin, sai a ringa fahimta kamar da gaske ne makiyin annabi ne. Amma wancan wawa shi ya bada wannan kofar, wancan jahili shi ya bada wannan kofar, wancan dan tasha shi ya bada wannan kofar. Amma inda za a ɗau mas'alar a yi karatunta cikin ilimi, a faɗe ta yanda malaman baya suka faɗe ta, to wallahi summa tallahi babu wanda zai fito ya zargi wani ko ya jefu wani da sunan ilimi ya ce masa maki annabi. Sai dai 'yan ɗariƙu daman wawaye da jahilai sa faɗi irin abin da suka faɗi.
shi yasa ina ganin abin da zan dan tattauna kenan da haka akwai waɗanda su kuma ga sunan yanda na faɗi waɗansu waɗanda suka fito za su yi muƙabala kaga wannan abin da kuke cewa za ku yi muƙabala a kansa wala kamata yi ku je ku yaƙi wannan ɗalibin naku da ya fito ya zagi annabi ya zagi littattafan ya zagi malaman shi ya kamata mu ga kun fito kun kafe saboda wannan abin da kuke cewa ko za a yi muƙabala akai ko za a yi kaza akai za ku hadda shewunanku daga cikin hujjojin da za a bayar na waɗanda suka yadda da wancan abin da aka faɗi akwai su Shehu Ibrahim amma babu magabaci mai hankali da ya fito yace wanda ma yace ya yadda da ingancin hadisin Allah ya tsine wa uwarsa kamar yanda ya faɗi mabnin Allah hikaya ne ba ni ne zagin ba shi ya faɗi yace da wanda ya kirkiro hadisin shi ma yace Allah kai wannan akwai wawa akwai dabba amma shiru kake ji sun yi saboda a'a kawai yana yakar ƴan izala ne in ya zagi manzon Allah babu ruwansu tunda dai yakar ƴan izala yake in ya zagi malamin musulunci babu ruwansu tunda dai yakar ƴan izala yake yadda kasan musussuka da zai fito ya ci mutuncin hadisan annabi ya zagi malamin musulunci amma bata gano ƴan dariƙa ba to haka shi ma wannan dan wasan kwaikwayo din zai fito ya zagi manzon Allah tunda yakar ƴan izala yake su a ganin su wanda har shewunan yake yaƙa daga ciki kuma akwai Shehu Ibrahim dan ya yadda da abin da Malam Musa ya faɗi amma tunda ƴan izala zai yi wa to ya zagi annabin ba komai ya zagi malaman musuluncin ba komai amma ko tari basi ba to ta yaya za a yi ku fito ku ce mana wai ku manzon Allah kuke kariya wai mu yadda wallahi wawa ne zai yadda sakarai ne zai yadda da wanda ya kirkiri wannan hadisin da wanda ya ce kokarin karantar da mutane wannan hadisin da wanda ya yarda zuciyarsa ma ta yarda cewa wannan hadisin sahihi ne Allah ya tsire mu uwar ku albarka uwar da ta haife ku Allah ya tsire mata albarka dan uwarta sai ba idan ka ji a zuciyarka wato kafin rama zagin da ka mana saboda ina ciki bari in ga maka dalilin da yasa in rama zagin Allah ya kyauta yasa wallahi ƙarya suke ba wani annabi a gaban su ƙarya suke kwata sai dai in kai wawa ne sun mai da kai ba gidaje baka fahimta abubuwa ta dubara kake fahimta ba ta ka ba yawa sai ka yadda sai ka yadda ga nan ba nan nasa kaga yanzu ba ɗan ɗariƙan da ya fito yace masa ko yayi kuskure ko yace ya zagi annabi ko yace ya zagi malaman musulunci ko yace bai kyauta ba a'a tunda dai dan izala ne ya faɗi waccan maganar kuma shi yanzu ya fito to shikenan ya zagi manzon Allah ma ba komai ya zagi malamin musuluncin ma ba komai ya zagi imamu muslim din ma ba komai kuma cikin malaman fa da ya zaga hadda malaman sawawa hadda malaman sa jahili ya zaga dan sun yarda hadisin ya inganta wa'ansu daga cikin malaman sa sun ce ga fahimtar su game da hadisin amma sun yadda ya inganta su ma sun shiga cikin zagi to amma har yanzu babu dan dariƙa daya da ya fito ce kai wannan magana da kai ta yi hatsari wannan maganar da kai cin mutuncin annabi ne babu babu saboda su duk abin da suka gaya annabi Muhammadu daidai ne duk wata kazamar kalma da suka gaya masa to ba zagi bane su a dariƙa nan fa aka zo fa ana shiri a faidin sarki zaki Munir Adam Koza yazo yana cewa ai bin Baz ya zagi Annabi Muhammadu ya ci mutuncin manzon Allah saboda ya ce khuliqa min ma'in mahin Malam Ahmad Allah ya saka masa da alkhairi al-ilmu zinatul fata ya fito yace to wannan zagi ne yace zagi ne yace wannan cin mutunci ne yace cin mutunci ne yace to Shehu Tijjani ya faɗi kaga yanda Koza ya rikice kaga yanda Koza ya canja ya kai hari ga Shehu Tijjani
wanda shi kuma abin ma da ya faɗi cewa yi daga ruwa na datti ba ruwan mani ba ruwa na ƙazanta ya ce amma da yake shi shehu ne ya gaya manzon Allah to ya rikice ya ce shi shehu ya kai matsayin ya faɗi to wayannan ƙazaman mutanen wai su ne za su fito iyayen manzon Allah kare manzon Allah muke wawa ne zai yadda da ku sakarai ne zai yadda da ku jahili ne zai yadda da ku wanda baya bibiyar abin da kuke shi zai gamsu amma mai hankali ya san ƙarya kuke yi ba annabin ne a gaban ku ba ƙarya kuke yi idan annabin ne a gaban ku musamman akan wannan qadiyar sai ku ce Shehu Ibrahim ya ci kaza kazansa ya ce iyayen Annabi Muhammadu suna kaza ya ci kaza kazansa shi ma ya ci kaza ya ci kaza kazansa ya ci yawa sai mu ce to wannan annabin ne a gaban ku muga kuna fana'i akan lamarin sa yanda kuke fana'i a dariƙar kuke kore kowa da komai ko to sai mu ga har daga cikin waɗanda kuka kore akwai Shehu Ibrahim sai mu gamsu sai mu ga in wani ya fito ya zagi annabi yace da wanda ya kirkiro hadisin da wanda ya yadda da ingancin hadisin da wanda yake karantar da wannan hadisin yace duk uwarsu ta ci kaza yawa to sai mu ga kun fito kun yi jajayen wuya kun fito kun tada jijiyoyin wuyanku kuna dan me zai taba annabi to sai mu ce kai to wannan masoya annabi na gaskiya amma can ɗalibin ku yayi ɗalibin ku ya saboda kawai ya zagi ƴan ɗariƙa na ga wani yana kira na ta WhatsApp ake kira wannan shine abin da muke cewa wannan shine abin da muke cewa wannan shine abin da muke cewa Allah ya kyauta kuma bayanin da shi wannan malami yayi sarkin malamai ake cewa kaga ai matsalar ilimi a barka da ma'abuta kaji ko su kuma malamai Allah matsalar ilimi a barka da ma'abuta ilimi su kuma malamai su ɗebe hasada su ɗebe jayayya su yi komi da ikhlasi saboda Allah in ka dibi Allah matsalar ilimi a barka da ma'abuta ilimi su kuma malamai su ɗebe hasada su ɗebe jayayya su yi komi da ikhlasi saboda Allah to kaga wannan shine sannan kuma nayi magana a wancan zaman game da waɗanda suke fitowa da sunan sunna ba ta hanyar karatu ba su ma su aika zagi su tashanci su ce za su kai wa waye hari za su yi kaza za su yi kaza za su yi kaza ai ka wannan wawanci ne jahilci ne idan kai a wajenka matsayinka ahli sunna kace ga abin da ka ɗauka to fito ka yi karatu ka karanto ka buɗe littafi yawwa kuma ka ambaci magabatan da suka faɗi abin da ka faɗi ba ka da buƙatar zage-zage ba ka da buƙatar za ka kai wa wani hari in wani wawa ya fito ya yi to kai ma wawa ne kaga kare yana haushi kare ya yi haushi kuma in ka lura da irin wannan bugaggen wanda yake cikin ƙwaya kullun yake fitowa yake surutu in ka dubi irin abin da yake yi shi wannan ɗan ƙwayan zaka ga trending a yake nema kuma ya samu amma suwaye suka sa yayi trending din wawaye na ahli sunna da suke biye masa karatu yayi trending kawai ke nema inda a ce lokacin da ya fara fitowa ya fara zage-zagensa da cin mutuncinsa da wawancinsa inda a ce kun yi ba kuma sanyi ne ba wallahi ba zai ƙara fitowa ba amma da ya fito sai waɗansu suka zauna su ma wai malama ne 'yan tasha jahilai sai suka ringa aika masa yayi bidiyo ɗaya ya ƙare kaga yanzu wawa ya taimaki ɗan ƙwaya jahili ya taimaki ɗan ƙwaya ya bashi abin da yake nema na trending din da yake nema trending a yake nema kai baka da hankali baka gane ba yanda baka fahimtar karatu baka fahimtar jama'a ma kenan wawa ne kai jahili ne kai baka gane ba Allah ya kyauta Allah ya sa mu dace
ga wannan nan ga number waya nan nasa idan ba a samu masu kira ba. Yaron da nake cewa nan wani yaro dan Daudu kun gan shi, yaron da nake cewa wai har da shi wannan wai ya fito ai wai muƙabala. Kai wallahi subhanallahi ɗan dariƙa kaga da Allah wai wannan yaron wai ya fito ai wai muƙabala. Kai Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace kai jama'a. Kai Allah ya kyauta. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ga wannan nan nasa ga number waya nan inda akwai mai yin magana ya zo yayi. Allah ya kyauta. Amma dai wallahi ɗan ɗariƙu in jama'a za ku gane ku gane. Kada ku taɓa kawowa cewa wai ai wayannan mutanen wai ai annabi suka fito karewa. Daga sanda ka fahimci haka to sun raina ma wayo ma. Wallahi daga sanda ka fahimci haka wallahi sun raina ma wayo. Daga sanda ma kace haka ne to sun mai da kai wawa. Baka san su ba kuma baka bibiyar su. Mu da muka san ƴan ɗariƙu ka ban mu baka amsa game da su. Mu muka san su kar. Dillalan sharri ne kawai. Dillalan sharri ne. Yanzu so suke tunda an samu Abdul Jabbar a can a ƙara samun wani Abdul Jabbar. An samu Abdul Jabbar a can nan ma a samu wani Abdul Jabbari a ce an kama shi, amma saboda gidadawa ne shi fa cewa aka yi ya nuna wajen, cewa aka yi ya nuna kuma babu a rubuce, ce aka yi ya nuna wajen, aka ba shi minti 10 aka ce ya nuna. Kaga ai da aka yi na malam lawan aka ce kawo magabacinka, kaga ai ya kawo. Amma da yake dan bid'a da yake dan bid'a ba dan arziki bane, da yake dan bid'a akwai guba tattare da shi, da yake dan bid'a masharranci ne, sai aka ce wai ai ba malaman malikiya wai ya kawo ba. Magabatansa ba aka ce malam lawan fa ya nuna, wai ba ƴan malikiya bane. Wato malikiya shine musulunci. To shi kuma wancan da aka ce nuna magabatanka ai bai nuna ba. Shine magabacin kansa, sabon addini ya kirkira. Ya zakkewa hadisan Annabi Muhammadu. Wanda akwai wani yaro wanda shi ma dan tafiyar Abdul Jabbar ne. Wani Abdul Jalal yana hawowa TikTok, in muka bashi kashi sai ya gudu. Wani dan karamin yaro haka mai surutun tsiya. Nan nazo fa na tarfa yaron. Wai daga cikin aqida su so ɗan Abdul Jabbar shine wai ba inda aka yi mi'raji. Ƙarya ne ai mi'raji. Na tarfa yaron. Yaron ya dauko wai ga wani hadisi cikin Bukhari. Wai ya ci karo da wannan ayar. Subhanallazi asra bi abdihi. Ga hadisin cikin Bukhari, abu ɗaya ne masa tambaya. Nace da Allah kafin ka kawo mutum ɗaya da ya taɓa kawo wannan hadisin yace ya ci karo da wannan ayar. Nace shekarar hadisin 100 nawa? Shekararsa 100 nawa? Mutane biliyan nawa ne suka karanta, kawo mutum ɗaya kawai da ya janyo wannan ayar, ya janyo wannan hadisin, yace wannan hadisin ya ci karo. Babu. Daga ƙarshe ya gama iwonsa ya surutansa ya gudu. Haka suke. Allah ya sa mu dace. Wannan shine abin da nake cewa. Ga wani nan yana kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, dan uwa da wani ke barka da rana. Ya gida, ya ibada, ya. Na'am, sunana. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, khairan insha Allah. Na'am. Sunana Isa daga nan Bauchi. To, barka da Malam Isa. Barka da kokari. Alhamdulillah, wannan zama yayi kyau kuma tambihi da kai gaskiya tambihi ne mai matukar amfani. Wanda suke ɗalibai ko in ce malamai ko in ce ɗaliban ilimi. Na'am. Wato karantar yanayi
da kuma yin abin da yake shine yafi dacewa da dukkan wata munasaba. Wannan abu ne mai matukar muhimmanci. Tabbas wannan wanda ya fito ta wannan zage-zage ta cin mutunci da abin da tahadiyar da dinga yi ba na ilimi bane. Ta more ne kawai da neman a tanka masa ya kuma ci gaba da yin abin da yake yi. To amma kuma kowane tsuntsu ya kukan gidansa take ko? Mutanen biyoyi za ta kama zama na kisan majalisar shahararren biyani inda ta yura ala ashkali ha ta kawo. So saboda ka shi abin da zai iya yi kenan. Yau ɗalibin ilimi kuma mas'ala ce wata take basira ga tana da fai an riga da an tattauna da tintini. Mas'ala ce ta kalidiyya ma kun bai da wani sabon abu nasa a ciki. Gaskiya ne. A zo ne a baji a tattauna mas'alan nan hadisin nan yana nan da sauran ruwayoyi da suke kama da wannan yana nan cikin musulun da sauran dafan sunna. Sahabbai sun gansu, tabi'ai sun gansu, atba'u tabi'in duk sun gansu. Sun ga wannan dalilan ba wanda ya taɓa yin tawili ko ƙoƙarin mu'ararar wannan dalilin da wata aya ko na abu. A zo a baje ilimi a karanta duk abubuwan da 'yan ba suka kawo na ta'awilat da sauransu abu ne duk gansu a littafi. Abin da shi kan ɗalibi shi ne in zai bata kan mas'alar yake tattauna ta ya assalata a babinta sa'annan ya naƙasha ta in wani abu ya zaɓa a yi tarjihi da dalili. Shi kuma wancan mai zage-zage a bar shi. Wannan haka yake. Yawwa shi wancan mai zage-zage neman suna a bar shi. Tunda ba karatu zai yawa mana alkanawi. Ba budewa zai yi karanta wani yin zage-zage ne kuma da gaske ne kaga tunda mu manhajinmu na sunna manhaji ne wanda yake shamil kamil. Gaskiya ne. Kowane abu yana tashi a wadin sa ba akwai cikin adalci da hikima cikin sa. To saboda haka inda damu da duk lokacin da zamu fuskanci wasu mas'aloli irin waɗannan mu dinga karanta ɗalibi ilimi kalle su idan karatu shi kuma yan hayaniya su ma su kalla da irin nasu idan to ina ga al'umma za ta dan samu siti matuƙa. Gaskiya ne. Musamman yanda idan aka duba aka ga wancan karatu yake buɗe littafi yake ya karanto. To kaga yana daga cikin abun fa da ake mana illa hatta ahlus sunna din ma. Gaskiya. Wato kaga irin wannan mas'alolin inda a ce yanda ahlus sunna da suke zuwa da su haka suke yi wallahi da tuni sun rufe bakin jahilai. Idan suka tashi su kawo waɗanda suka faɗi irin abin da suka faɗi su ce wane ya faɗi. Idan suka gama ma su tike a cikin sufaye akwai waɗanda su ma sun faɗi. Yawa sai su kawo su zube wa mutane. Kaga wanda zai zagi sai ya zagi da hujja amma ka zo kawai ka zauna kai baka buɗe littafi ba kai baka wannan ba dole ai a zaci cewa a'a kai ne ka kirkiro abin dole a ɗauka cewa a'a babu wa'ansu a baya wa'anda suka faɗi abin da kai ma yanzu kake maimaita dole a fahimci ai haka Allah ya kyauta wannan gaskiya ne Allah ya sa mu dace wallahi malam Allah amin kuma kari a bala kawai ina son babu lokaci shine kaga su yanzu in dariƙa wannan ai abin kunya ne gaskiya ne a zo da mas'ala ta ilimi kuma su koma baya suna goyon bayan dan ta'adda dan tasha ya zo na zage da makami yana cewa zai kashe wani zai wani kaga ai abin kunya ne wallahi baka ji abin da shi sarkin malaman nan ya faɗi ba sarkin malaman Sokoto wallahi naji ai kaga ai magana ce ta hankali shi ya dau fahimtar sa amma sosai ya tabbatar da mas'ala ce ta ilimi da haka a kyale wa malima kada kowa ya ce zai sa baki wannan shine adalci ai ba a ce wai dole ba a ce dole sai ka dau wata fahimta ka ce a'a an ce an kakaba ma ita kawai abin da ake nufi duk abin da ka dauka zube dalilanka ka hujjojinka a auna su a gani a tantance shikenan fa kawai shikenan Allah ya kyauta Allah ya taimaka Allah sa wannan tambayi da kai Allah ya sa kuma a fahimci shi da kyau amin Allah kai ba mu sa'a ina gobe amin Allah ya saka ma da alkhairi amin assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa alaikum assalam amma dan uwa ya kamata gaskiya mu ringa wata tambaya saboda mun zauna ne dan mu haska yan dariƙa da Allah ko kaji dan wasan Hausan da na danna wanda yace wanda ya kirkiro hadisin da wanda ya yarda da ingancinsa da Allah ko kaga wani malamin dariƙa da ya masa nasiha ko ya masa wa'azi ko ya ja hankalinsa ko ya masa raddi babu gaskiya ban gani ba ban ji ba a to kaga to ya za a yi mu yadda cewa manzon Allah suke karewa dan Allah
a dama ai magana ce kawai a karama kallahu. Shi dan dariƙa in dai zaka zagi ahlus sunna to duk wannan da zaka yi ai daidai ce a gurinsa. In dai ahlus sunna kake zagi da wannan dalilin da kake so ka bayar, su yanzu ai gani suke yi ai shi sa suke jingina cewa wai hadisin ma na yin izala ne. To amma dai wannan ba abin mamaki bane ga jahili a karama kalla. To amma ni a karama kalla ni wannan abin da ya fito daga bakin sa gaskiya ban yi mamaki ba. Shi wannan dan wasan Hausan. Domin duk wanda yake sa ran jin aka san haka dama a gunsa to ya yaudari kansa. Gaskiya ne. Domin ai a karama kalla kamar mutum ne ba shi da naira 1000 kace sai ya baka 1500. Ai kaga ka yaudari kanka. Gaskiya ne, gaskiya ne. O shi ba shi da alaka da ilimi kwata-kwata. Allah ya kyauta. Kuma kake sa ran ka ce kana so ka ji maganar ilimi in ta wuce amma kana ji ya sharne kake so ce. Wai tsaya amma kana ji kaga yanzu in wani ahli sunna ne yayi masa nasiha yace wannan abin da ka faɗi akwai zagin annabi a ciki kaga ai yana kallon ahli sunna makiyinsa ne ko ba zai yadda ba haka ne. To me yasa to su ko dan wannan ba za su fito ba tunda na tabbata duk dan dariƙan da yake da hankali to hadisin nan ingantacce ne a wajensa duk ɗan dariƙan kakaf sai dai in mahaukaci. Gaskiya ne haka. Duk dan dariƙan fa sai dai in mahaukaci ko wawa. To me yasa ba za su yi masa wannan gyaran ba tunda zai karɓa a wajensu mabiyinsu ne daga cikinsu yake tarbiyyar su ce suna tare da shi. Su ce masa kuma wanda ya kirkiro hadisin fa wanda ya faɗe shi annabi ne. To amma yanzu a karama kalla wannan zai zama sabon wani abu a wajen ka gaya min tun daga kan kololuwa na yan ɗariƙa a Najeriya har zuwa wanda ya fi kowa lalacewa gaya min wanda yake fitowa da sunan ikara sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam ba ahli sunna ba. Gaskiya ne kuma gaskiya. Tun daga kan mafi girman su har wanda ya fi kowa lalacewa. Gaya min wanda an taɓa sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam yake zuwa ibolo gaskiya ban sani ba. Nuna ransa ya bashi bai ji daɗi ba hankalinsa ya tashi saboda an taɓa annabi ga yamun su kwaya ɗaya. Ban ma sani ba ya ma faru a Ghana. Ya ma faru a Ghana. To akarama kalla ka duba wannan bawan Allah dan Qur'ani zalla. Ba yanda bai rika yi a social media mu da muke hawa social media mun sani wannan IB yake kowane ne Qur'ani zalla. MB to MB Qur'ani zalla ka duba irin cin mutuncin da yake wa addinin musulunci zagi Bukhari waya amma tunda yace zai daga waye ya faɗi wannan maganganun akan Ibrahim Yas ranar wuni kai cewa yi zai rataye zai ja ko menene din shi mara dan Yas yayi maganganu dai wayanda dai tunda shi ma duk tafiyar su daya amma kar makallawo social media sai da ta cika ta batse wayannan 3 idiots din ba wanda bai fito yayi masa ya ja masa kunne ba saboda ya taba Shehu Ibrahim so ka gane wato shi dan dariƙa kullun akarama kallah mun shafa dai kamar dan damfara ne dan damfara in ya fahimci kana da son kuɗi to ta hanyar kuɗi zai cuce ka to shi yasa dan dariƙa yake yaudarar magarin mutane da manzon Allah sai ya rabe da annabi amma ba mu annabi ne target ɗinsa ba gaskiya ne target ɗinsa ya za a yi ya nuna muku muhimmanci shegunansa gaskiya ne shi ne target ɗinsa wallahi amma sai ya bake maka da annabi shi kuma dama duk mai yaudari akwai wani abu da yake nuna iga ka fi so to da wannan abin zai yaudare ka wallahi da shi yan dariƙa suke yaudarar al'umma gaskiya ne ba wani mutum da zaka daga yanzu a cikin dariƙa ka ce wai ya fito gashi yana kare sunar manzo sallallahu alaihi wasallam saboda an taba ta suna ji ya haya wannan mutumin zai zo izagi Bukhari izagi Muslim ci mutuncin addini ai ba Shehu Ibrahim ya zaga ba inda Shehu Tijani ai ya zaga da tuni kaga sun fito maulana wai a haka su ne za su zo su ce maka wai su annabi suke karewa to wai wannan annabin ni shine ban gane ba Shehu Tijani wanda ya zo da wannan addinin Shehu Tijani inda Jawahirul Ma'ani yake daukowa da tuni kaga sun yi ca malam lawan da ya dauko Jawahirul Ma'ani ai kaga yanda suka yi ca amma shi wancan fa Bukhari ya dauko da Muslim amma kaga ai cewa suke yayi daidai ai cin mutuncin yan izala yake Allah ya kyauta. To ka gani akramakallah ni abin da nake so dan yi tambayi akan shi wannan wanda yi zagin. Na farko shi ka kalle shi. Dan kwaya ne fa kullum fa a gefe yake fa. Ba aje ma magana kwaya akramakallah. To ai kana ji abu ne na zahiri fa. Kana kallon mutum a bage
a buge a jingina annabi Muhammad wannan ma ai wannan kaskanta annabi ne dan kwaya ina alakarsa da manzon Allah yawa ina alakarsa da annabi ma banda ma dariƙa dai kawai dai ko kwaya dai in ka ce ya nuna maka sunnar annabi da yake yi kawai zai ce maka shi musulmi ne amma kwaya dai sunna da yake tabbakawa ta annabi ikhtilafi din da mata ko raye-rayen ko wasan kwaikwayon shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ayi okay shi wancan wai kace wai nufi ni na da ta ko wancan wai yake ko dan barewa yake ko me kana kallon sa fa kullun cikin kwaye yake shi dan wasan Hausan nake nufi wanda yi zagin me alaka da sunnar annabi akar Allah ai cewa zaka yi me alakar sama da addinin ai musulunci kawai sai dai suna a baki ne yake sai dai suna ka gani irin waɗannan kuma ce wai su ne za su kara annabi to mu wani da fari da su ne ma Allah ma ya kiyaye da fari da kai ka nemi ilimi yawa addini da jahilci wannan shine wallahi ka damu da ilimin addini saboda manzon Allah ne ya zo da shi kaga ka damu da manzon Allah kenan ka damu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka damu da tarbiyya abinda ka ga dama yawa to ka damu da manzon Allah wannan wai ka lokacin wai za ka kare annabi to ta ina za ka kare annabi akar makalla kamar yanzu ne baka dauki wukaken ka tafi asibiti ka ce a baka wani kai masa tiyata kaga abu na farko da za kai ya kamata a fara kulawa da kai tukunna gaskiya ne san akwai matsala wallahi haka amma wallahi akar makalla ba inda al'umma suke tsoma baki kowanne shasha ya tsoma baki sai abin da ya shafa ki yanzu wannan tsakani da Allah da bangaren likitanci wannan maganar kana so ka ce likitocin Najeriya su kyale shi wallahi ba za su bar shi ba to ai addini da ya faɗa a ilimi ba ne ai addini aka raina ai shi yasa ai nace ma kaga inda za a lazimta masa to da har annabi ya zaga wai da wanda ya kirkiro hadisin to wai kirkiro hadisin to daman hadisin kirkiro shi akai zancen annabi ne ya koma ya kalli wayanda suka girgiro hadisin su suka girgiro hadisin da yake sallah su suka girgiro hadisin da yake kaza in dai yadda wannan bai yadda da shi ba to ikon demin din hadisin su to zai wayi gari ne kafiri tunda kuma ai ya faɗi ma ai ya ce uwarsu Allah ya tsine wa uwarsu to inna lillahi wa inna wallahi abin da ai yace kenan to amma ni abin da yafi bani mamaki kana ji ina ƴan ɗariƙan da suke kare manzon Allah ni shine abin ya daure mun kai har yanzu ai ƙarya ce a karan Allah ƙarya ce to ai da mun so ƙarya ce yaudara ai da mun muna so ne a gane ƙarya ne mu irin waɗannan abubuwan a karan Allah suna da amfani a wajen mu al'umma suna ganewa suna fahimta gaskiya ne wallahi shi yasa da wautar wani da jahilcin wani ke samun ilimi wallahi haka ne yanzu wannan wautar da wannan bawan Allah ki wallahi wanda Allah ya so da rahama ya samu ilimi ta wannan bangaren da yawa wallahi haka ne yanzu na baka wani misali Abul Fate ba ya fito ba yayi ƙaryar da ba ta sallah ba ya fito ba Abul Fate yake cewa wai bai san Alkanawi ba a duniya fa da ya gana to wallahi sanadiyar faɗin wannan maganar wani ya fahimci sunna gaskiya ne sanadiyar faɗin wannan magana sai ga wani ɗan ɗariƙa na san shi a matsayin ɗan ɗariƙa yana kirana wallahi abin da yace kai yace wannan shi zai ɗora mu a hanyar Allah baya kunya ƙarya yace malam muna bibiyar kafa muna bibiyar sa muna jin sanda kuke a fedin sarki zaki fa ka bugo ya ringa Alkanawi yace kaza amma saboda kin Allah yazo yace wai shi bai san waye Alkanawi ba yace anya wannan ne zai nuna min hanyar Allah yace wallahi malam daga yau na bar dariƙa yace wallahi daga yau ya bar dariƙar alhamdulillah kaga lokacin da wani yayi wawanci sai kaga wani ne yake fahimta wani ne yake fahimta ai da ma haka rayuwa take a karama kallahu Allah ya ai wani da matsalar da gyaran wani ke gyara matsalar sa gaskiya ne kuma wallahi mu alhamdulillah wallahi a karama kallahu ɗaya daga cikin wato ci gaban sunna shine dama Allah ya saka wa dan adam fitra ta gane daidai to duk lokacin da ka zo da abin da ba daidai ba in ma i karɓo wannan abin da son zuciya ko kuma ya gane cewa lalle a shi wannan tafiyar da nake akwai wawanci da shirme a ciki gaskiya ne to haka abin da yake faruwa kenan yanzu irin su wannan mansurin Kaduna din da su shi kansa Magari da waye da duk manyan
nasu ai akar maka la za ka gansu a riga kamar mutane wallahi haka ne suna fara magana kuma kai magana gaskiya ne shikenan sai ka gane wai ina abin da ake faɗa yake amma ba sai kana da alaka da ilimi sai kana da fitira mai kyau wallahi kake gane cewa akwai sokonci da shirme a cikin maganganun su wallahi Allah ya sa mu dace Allah ya saka da Allah ya sa mu dace a karɓar Allah ya saka da alheri amin amin nagode ina ganin ba wanda ya kira yanzu ina ganin wannan shine iyaka inda zan tsaya kuma kamar yadda na faɗi cewa ba zan gushe ba ina nasiha zuwa ga waɗanda suke fitowa a matsayin ahlus sunna a matsayin wakilan sunna wallahi tashanci baya cikin tafiyar sunna zage-zage baya cikin tafiyar sunna kuma ba za a taba gane sunna da wannan ba dan ba yanda mutumin da yake da hankali zai zo ya ji kana tashanci kana zakai kisa zakai kaza zakai kaza mu ahlus sunna muna da tarihi ba mu taba kaiwa wani dan dariƙa hari ba wallahi an kakka mana yafi a irga amma wani dan dariƙa ya ce gashi mun kai masa hari wallahi ƙarya yake babu in dai mutum yazo dole dai ka kare kanka dole ka kare kanka in mutum yazo kuma wannan gwamnati ita ta baka lasisin haka addini ya baka lasisin haka idan mutum yazo yace zai kawo ma hari to in ka kashe shi kai shahada ka kashe shi a aikin banza yayi mutuwa banza yazo a banza ya koma a banza idan kuma shi ya kashe ka shahada kai wannan shine Allah ya sa mu dace ina ganin zan tsaya nan subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh